daɗi, wayo ni duniya daɗi, kaso mafi faɗi, yan bogi ne suke kauɗi. A ɓangaren gardi mun dauke da mafiri, kudan zuma zaki, sunan raken iri kwalli, kashin bugun juna, ɗan koli ya rike kwalli. Masu hawa mun bar can suna kauri, batun saraki, zakariya ne saraki, ya da walki, daɗi saka mu doki, jagaban matasa, tsantsar kwarjini mayaki, ba shi manta baki, gaya masojoji yan sanda su zo da kaki, baruwan bafade sai bulaliya ta baki, jagaban amanar sarkin funa kai saraki, zakariya. Turka shi masu saurare ku gyara zama tsaf kuma saurare mutacciyar wannan wakar da yi mai taken afuwar kirki nema cani ta mawaƙin 'yan siyasan Najeriya nan wato daidai da Kahutu Rarara da ya rangaɗawa shugaban jamhuriyar Nijar da Brigadier Abdulrahman Chani wanda a kwanakin baya ba kuma ta ma saurare da Kahutu Rarara ya yi wasu kalar waƙoƙi na cin mutunci da kuma dai zagi ga shugaban ƙasar nan ta jamhuriyar Nijar wato dai Abdulrahman Chani da ana ta yin matuƙar cece-kwace da 'yan Nijar da kuma dai Rarara. Masu wurare ku gyara zama tsab dai sannan kuma da biyu sannan hankali da ƙarshen wannan bidiyo na mu dai domin jin wannan fitacciyar waƙar taken Afirka muke nema Chani. Ma masu wurare kafin nan zama so da kasance wannan shine fake na zuwa ku na farko wanda shi ne kuma raka da kuma subscribe da nan na mana alamar ƙarar sanarwa da musamman labarukan nama kawai da shi zarar mun ɗora tare na mana alamar kuma akan bidiyon namu da kuma liking kuma kan ne kaɗai ke ƙara mana ƙwarin gwiwar kuma ko sai har ingancin labarai kamar daga labaran Kannywood da kuma dai waƙar 'yan siyasa da kuma dai waƙoƙin an Kannywood kuma da labaran za su ɗora shin da gaske ne nan shugaban mawaƙan Hausa na 'yan Najeriya a siyasa da Kahutu Rarara ya waƙe shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar da Brigadier Abdulrahman Chani a wannan waƙar mai taken Afirka muke nema Chani ko dai bai yi ba shin da gaske a wannan waƙa ta fita ko kuma da ba fita ba shin da gaske wannan waƙar an saki shot ɗin bidiyon ta ko ba a saka ba. Masu wurare a halin yanzu dai a guje da abin yake sannan a hankali don har kun yi haƙuri. A zahircen gaskiya dai shugaban mawaƙan siyasar Najeriya wato daidai da Kahutu Rarara bai yi wannan waƙar mai suna Afirka muke nema Chani ba wanda alama da yi wannan mawaƙin mai da niyya ko kaɗan wurin yi wannan waƙar mai taken muna neman Afirka Chani amma sai dai misali zuwa nan gaba domin bi wannan waƙar za ta iya fita. Shin masu wurare kuma kanku kuna goyon bayan cewa Rarara a yau wacce ne waƙa kowa ku goyon baya shin masu wurare kuna so a yi wa wato dai Chani waƙa ko sannan kuna so Rarara ya yi wa Chani waƙa ko ba ku so. Idan kana maka ko kashin shirin namu ne kenan sai mu tara ana amjima na ku har kullum siyasar MM Malik ta labiya.